Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara kasancewa a wannan channel mai albarka. Kamar yadda na yi magana za mu yi bayani akan hanyoyin da za ka bi wajen gano coins waɗanda za ka yi trading da su domin samun riba a cikin coin da ake da su dubunnai. Ba yanda za a yi kai sticking a coin ɗaya ka ce kai lallai sai coin ɗaya za ka yi trading, a'a. Akwai yanda za ka gano wasu coins ɗin da kuma yanda za su iya baka profit a cikinsu ba tare da ka yi sticking a abu ɗaya ko ka yarda mutum ɗaya ta turo ma abin da za ka yi trading ba. To, yanzu za mu ɗauki wasu hanyoyi kamar guda uku haka yanda ake neman coin. Na farko akwai in ka shiga Chrome browser ka, akwai Coin Market Cap ko CoinGecko. Shi Coin Market Cap ko CoinGecko kusan aiki ɗaya suke yi. So amma mu yanzu bara mu yi amfani da Coin Market Cap. Za ka iya ɗauko application ɗin a Play Store sannan za ka iya amfani da browser. Ni dai da browser nake amfani. So zan sa Coin Market. Coin. Kun ganta nan ta fito a farko saboda ina ɗan shigarta. Za ku ga nan gashi nan coinmarketcap.com. To kawai zan taɓa ta, zan jira ta buɗe. So ya danganta da me kake so ka yi. Spot trading kake so ka yi ko future trading kake so ka yi. Idan spot trading za ka yi, so definitely longing za ka yi kenan. So idan kuma future trading ne za ka iya longing sannan za ka iya shorting. So yanzu bara mu je a spot trading. Yanda za ka yi gano coin, wannan coin ne daga na ɗaya zuwa adadin abin da suke cikin Coin Market Cap, duka yawan coin ɗin. Kuma an yi tsara su ne based on darajar market cap ɗinsu. Za ku ga BTC shine number one, sai Ethereum, sai Tether, sai XRP da sauransu ga su nan iya ganinka. So sannan idan ka ja nan gefe za ku ga kun ga market cap ɗinsu. BTC ya fi kowane coin market cap. Sannan volume gashi nan 24-hour volume ɗinsa, ga circulation supply ɗin BTC na 19.85 million BTC. To, kan mu shiga wani karatun. Yanzu abin da za ka shi ne za ka nemi ka san wane coin ne kowane coin tashi a kwana bakwai. Sai ka zo nan wajen da aka rubuta 70% ɗin nan wajen, sai ka taɓa shi sau biyu. Kai clicking ɗaya, biyu, to zai nuna ma coin ɗin da ya fi kowanne tashi a kwana bakwai. Ma'ana haka, na taɓa sau ɗaya, na taɓa sau biyu. Wani lokacin zai failing sai ka ƙara yi. Kun ga yanzu bai ba, so sai ka ƙara yi ka gani. To kun ga ya fito da ko. Kun ga kenan ko ya fi kowane coin tashi a kwana bakwai. Sati ɗayan da muke ciki ya tashi da 30%. So akwai wasu coins ɗin ga su nan duka suna ƙaruwa based on tashinsu. Wancan taɓawan da ni na farko ya taɓu. So da ya fito da ko ɗin na ƙara taɓa shi ne yanzu ya fito mun kuma da coin ɗin da ya fi kowanne faɗuwa. So in ka taɓa sau biyu da farko zai nuna ma wanda ya fi kowanne tashi. In ka ƙara taɓa sau biyu zai kuma nuna ma wanda ya fi kowanne faɗuwa. Yanzu kun ga kamar wannan movement ya fi kowanne faɗuwa a kwana bakwai da percentage 24. Ga su nan haka. Haka in a 24 hours kake so ka duba, nan 24 hours ne. Za ka ga coin ɗin da ya fi kowanne faɗuwa a 24 hours. Kun gani movement ɗin ne dai still ina tunanin 1.16. Amma in kana so ka tabbatar shi ma sai ka taɓa 24 hours ɗin sau biyu. Sai ka zo nan ka taɓa in 24 hours kake so ka sani. Yanzu gashi na taɓa ɗaya, biyu. Bara mu gani. Zai nuna ma wanda ya fi kowanne tashi da farko tukunna zai nuna wanda ya fi kowanne faɗuwa. Kun ga a awa 24 yanzu. Kun ga da a kwana bakwai ya nuna mana ko ya fi kowanne tashi. Amma a awa 24 kuma wannan coin ɗin Stacks ya fi kowanne tashi. Ya fi kowanne tashi. So yanzu bara mu duba kuma wanne ya fi kowanne faɗuwa a awa 24. Sai in ƙara taɓawa sau biyu. To kun ga ba movement ne ya fi kowanne faɗuwa a awa 24. Wannan DEXY ɗin ko DEX shi ya fi kowanne faɗuwa a awa 24. So kun ga saɓanin a awa bakwai movement ne ya fi kowanne faɗuwa a kwana bakwai. Movement ne kowanne faɗuwa a kwana bakwai. So haka in awa ɗaya ne shi ma abin da za ka yi kenan. To ba wani abu ne mai wahala ba.
sai kuma nan ka zo ka duba market cap. Za ka iya duba market cap a nan ka gane darajar coin. Kun ga nan bara mu koma normal jerin coins ɗin da kawai suke, sai ka zo wajen price. Ina son ya mai da ni kan ainihin page ɗin yau, wato gashi kun ga ya dawo da ni da na taɓa price, ya dawo da ni wajen BTC. So in ma baka taɓa price ba ka iya ƙara dannawa sau biyu, inda ka danna sau biyu zai dawo da kai asalin page ɗin ya dawo ya nuna ma ranking ɗin coins ɗin. Tunda BTC ne na farko, to da kaga BTC na farko to ya mayar da kai normal interface ɗin coin market cap, inda ya nuna ma na farko zuwa na can ƙasa. To wannan shine. Sannan kamar yadda na magana akwai market cap. Yanzu ka duba a nan BTC bayan da wani coin ya kai BTC market cap. Shi yasa in dai kai multiplying price ɗin coin da supply ɗin shi, ka ga ya baka market cap ɗin ta kai ta BTC, to gaskiya wannan price ɗin ba zai yiwu ba, ƙarya ne. Ba wani coin da zai kai BTC market cap, babu shi. Babu coin da zai kai BTC market cap. So yanzu a nan akwai wasu abubuwa da za ka iya dubawa. Akwai abubuwa da dama wanda ba su muke ba, fundamental analysis muke ba, wannan za mu iya cewa analysis muke based on searching coin kawai. Akwai wasu abubuwa da dama da za ka iya yi a coin market cap, wanda idan da buƙatar su za mu iya zuwa da su insha Allah. So wannan shine. Sannan banda coin market cap za mu iya amfani da coin gecko. Shi ma abu ɗaya suke, coin gecko. Yanda muke da coin market cap shi ma gashi nan ya fito coin gecko. Kawai za ka shiga ka yi. So ba sai mun shiga coin gecko ba tunda already mun yi a coin market cap. So amma akwai wani site kuma shi ma crypto bubbles. Shi ma yana da app crypto bubbles. Kun gan shi a nan kusa da pointer nan tawa. Crypto bubbles gashi nan na taɓa shi. So shi kuma crypto bubbles yana sauƙaƙa ma wajen neman coin ɗin. In the sense that za ka ga coins ɗin yanda suke daga na 1 zuwa na 100, daga na 100 zuwa na 200. Kun ga a nan ga su nan duka suna yawo. Korayen su ne wanda suka tashi. Jajayen su ne wanda suka faɗi a awa kwana ɗaya ne ko awa 24 ne ko waye. Kun ga wannan a one day yake. In na ga dama zan iya zuwa nan wajen week ɗin nan sai in mai da shi kwana 7. Bara in taɓa week. Mun ga a kwana 7. To kun ga a kwana 7 kun ga code ɗin da muka gano a coin market cap, kun gan shi a nan gashi nan ya tashi da awa da 30.5%. Kun gani ba sai ka je kana wancan binciken ba ma, gashi already a nan. Kun ga move ɗin za ku gan shi a nan ya fi kowanne faɗuwa 24 -24%. Kun ga dinnan wajen ba wanda yi -24%. Kun ga movement ɗin da muka gani a coin market cap nan ma gashi. Idan ka ga dama za ka iya mai da shi kwana ɗaya ko awa ɗaya. In muka zo muka taɓa wannan wajen pen ɗin, bara mu gani me za mu gani. Kun gani akwai minti ɗaya, 5 minutes, 15 minutes, duka iya abin da kake so ya nuna ma. Maybe so kake ga coin ɗin da suka fi kowanne tashi ko suka fi kowanne faɗuwa a minti 5 ko a minti 15 ko a wata ɗaya ko a wata 3 ko a shekara. Duka za ka iya canjawa, duka kuma za ka gani. Sannan za ka iya zuwa nan ƙasa nan wajen ka zaɓi nan daga na 1 zuwa na 100 ne. Na 1 zuwa na 100 maybe wanda ya fi kowanne tashi da wanda ya fi kowanne faɗuwa daga na 1 zuwa na 100. Zan iya zuwa in ce to ni ba na saman nake nema ba, ina neman daga na 200 ne zuwa na 300. Kun gani daga na 300 zuwa na 400 ga su nan har zuwa na 1000. To yanzu na canja daga 200 wasu zan gani daban. So kun ga sun canja wasu zan gani. Kun ga wani AIC ma. Wannan in na ce daga na 1 zuwa daga na 200 na 100 zuwa na 200 yana nufin kenan a value ɗin coin ɗin, a darajar coins ɗin. Kun ga ai da mun ga ko ya fi kowanne tashi, amma kun ga wannan AIC ɗin shi ya tashi ma da 62%, amma saboda darajarsa ba ta kai wancan ba, kun ga sai yanzu muka gan shi a nan ya tashi da 62% a sati ɗaya. So haka dai abubuwan suke. Sannan akwai za ka iya ganin exchanges da coin ɗin suke. Za ka iya ganin exchanges da duka coin ɗin suke. Misali yanzu bara in yi baya kaɗan. Sorry, na fita. Duk coin ɗin da ka taɓa za ka ga a wace exchange yake, domin ka je ka ga in exchange da kake trading ne da ita sai ka je ka yi trading ɗinsa a can kana so. In kuma ba exchange da kake trading da ita ba ne, to sai ka nemi wani coin ɗin. Yanzu gashi nan bara ya buɗe mu ga.
Yawwa to yanzu bara mu ɗauki coin ɗaya. Bara mu ɗauki coin ɗaya a ciki. Bara mu koma daga na ɗaya zuwa 200 mu gani. Sai mu ɗauki coin ɗaya a cikinsu. Abin yana ɗan maƙalewa kaɗan. Maybe network ɗina ne yake ba shi da kyau sosai. Yawwa to gashi ya dawo mana daga na ɗaya zuwa na 100. To bara mu ɗauki wanda ya fi kowanne faɗuwa mu ga. Sorry na taɓa wani. Bara na taɓa movement ɗin nan move. Gashi na taɓa shi. So kun ga a nan ya hutar da kai. A iya nan wajen za ka iya ganin market cap ɗinsa. Kun ga market cap ɗin move miliyan 500, dala miliyan 544. Kun ga volume ɗin kuɗin da ya shiga cikinsa a 24 hours dala miliyan 85. Kun ga farashinsa 0.2 dala. Sannan kun gan shi yana coin market cap, yana CoinGecko, yana cikin trading view. Sannan ga exchanges ɗin da duka yake ga su nan. In muka taɓa su, na taɓa wajen exchanges. Kun ga duka wannan exchanges ɗin movement yana ciki. Binance tana ciki, MEXC tana ciki, Bybit, KuCoin, Gate.io, Bitget, Bitmart da duka sauransu. Duka yana ciki. So kaga ya sauƙaƙa ma abubuwa da dama. Ga chart ɗinsa kuma kana gani ma a nan. So za ka iya zuwa can nan ma ka yi bincikenka. To sai akwai Coin Analyze. Ita ma zaman kanta take. Nan ma za ka iya zuwa ka nemo token. Coin Analyze. Shi ma za ka iya zuwa ka nemo token. Coinanalyze.net ga ta nan a ƙasa. A ƙarshen nan zan taɓa ta. Coinanalyze.net. Shi ma za ka iya zuwa ka nemi token a cikinsa. Yawwa. So gashi nan kun gani ya buɗe mana. In baka yi rijista ba su iya buƙatar ka yi rijista ka yi waye duka ka je ka yi. So nan kun ga BTC ga su nan dai duka tarkace duka ga su nan. So a nan za ka duba ka gani wani coin za ka iya jansa. Nan in ka ɗan riƙe haka ka yi holding daga gefe sai wajen price ɗin ka danne sai ka ringa ja gefe haka. Sai ka ringa ja gefe haka za ka ringa ganin wasu features ɗin ko ka juya wayarka ta koma landscape za ka fi ganin wasu features ɗin. Kun ga nan 24 hour changes, ga market cap, ga volume na 24 hours, ga open interest sabon kuɗi da ya shiga, ga share, ga volume da still liquidation da sauransu dai. Duka ga su nan za ka iya dubawa a nan wanda a next video da zan yi bayanin yadda za ka gano wane coin za ka yi trading ma saboda ka yi profiting ka guje wa loss. So shi ma wannan ana gano coin da shi. Sannan akwai CryptoPanic. Shi CryptoPanic gaskiya ba coin ake ganowa da shi ba amma ana samun bayanai na me kasuwan crypto ko kasuwan stock ko ma kasuwan forex yake ciki. So shi ma yana da kyau ka yi rijista da shi a matsayin ka na wanda kake trading saboda news yana da matuƙar muhimmanci a harkar trading da ake yi. Yanzu in ka shiga cryptopanic.com shi ma za ka yi rijista da shi. Shi ma yana da app za ka iya downloading app ɗinsa a Play Store. So idan ya buɗe za ka ga news ɗin da suke cikinsa. Yana da ɗan nauyi ban san me problem ɗin ba. San me matsalan ba. Network ɗina ne yake da ɗan nauyi kaɗan. Network ɗina ne yake da nauyi. Alright. So maybe zan iya barin CryptoPanic a next video saboda wannan kar mu cika surutu a bidiyon kuma ya tsayi. A next video sai mu maganan CryptoPanic ɗin da yanda za ka zama profitable trader ta hanyar bincike da gano kuɗin da ya kamata ka shiga da kuma wani strategy za ka bi wajen yin wannan nasara a wannan trade ɗin insha Allah. Na gode. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mana albarka. Na gode sosai. Sai anjima.